ku danna subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Usman, me yasa kake harkar mahaukata? Mahaukaci plus mahaukaci is equal to mahaukata. Zama 40 ta mutuwar mahaifinka ake yi fa. Ni na san yau 40 din babanmu ne, an gayan ne. Ina da mutuncin ma da za a gayan. A ina mutuncin yake? To ni kuma yayi daidai. Da cika shekara ta 30 na murnar birthday. Mutuwar mahaifinka kake hadawa da ranar haihuwarka. Yawa eh. Ka duba ka ga yadda ka kona matan nan. Kace an mai da mutuwa bid'a? Bid'a ce mana. Bid'a ce mana. In ba bid'a. Usman, ka ji tsoron Allah. Idan mutanen duniya suka zage ka fa? Kan ka zage ni ma na zage kaina. Ba ka tsoron mutane su muzanta ka? Kafin mutum ya muzanta ni ko ya kushe ni, sai da na fara shiga ɗaki na muzanta kaina. Idan mutane suka ci mutuncin ka fa? Zan ji ciwo ba, ban san ciwon kaina ba. Kowa ya tashi ya nan. Su tashi su je yana karɓar gaisuwa suke yi fa. Ayo. Oh no. Sai da ya kasa suka tashi kenan. Yawa eh. Amma dai kawai Usman mahaukaci ne. Gaskiya na gani mahaukaci ne shi. Mun ga iskancin ka yayi yawa fa. Malam, kashe shi mari. Sai na hada gobara a nan unguwar. Malam, sake ƙara mai. Gidan da aga ya kama ni ne. Sake ƙara mai malam. In kona gidan kona mota. Sake ƙara mai malam. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora.